Lafiya? Me ta faruwa? Ba fa gudu nake ba, hankali nake tafiya. Ka kalli malai da ke gani amtin nake tafiya. Ka tsaya na ce. Taya. Taka burki. Na taya. Akwai ruwa a cikin but ko? Rawa, ba na rawa. Akwai ruwa a cikin but na ce? Ruwa. Ruwa. Akwai ruwa a but, akwai ruwa. Buɗe mu. To. Je na fici gan, da yake buɗe na. Buɗe mu but. Yawale ka fito ka buɗe mun mana. Me ta faruwa ne? Me falle ne? Kutulu ba, ataka ti take di. La Allah, kullai.